Na samu mana aiki a shagon Alhaji Lawal. Ya ce za mu iya fara zuwa gobe 30 ga wata. Yanzu duk wahalar da muka sha a baya, yau ta zo ƙarshe kenan. Ai abokina, duk keburan da muke karba, da talaucin da muke shiga, da zama da muke ba ma cin abinci, ya yanke ya zo ƙarshe. Gobe za mu fara aiki. Gaskiya wa'innan gayen da alama ku biyu kun fara shaye-shaye. Babba, mu kai kiran ɗan shaye-shaye, kada ka sa kiran mu ɗan shaye-shaye. Ya yau 29 ga wata ku ce min 30. Yau ka ce 29 ba 30 ba. To jiya yaushe? Jiya 28. 28. Yau da tara. Tabbas, komai ƙara maimaita kansa yake yi. Mun bi ta mun bata, kuma sannan mun tsaya muna kallon shi. Ba kowanne a cikin wanda ya tafi su. Kai ne ka ja mu, a ce ka bari, na kai mata kuɗinta, da tuni mun fita 29 nan. An banda kana da yunwa za mu ɗauki dubu ɗayan makashe ne? To ni da kai muka haɗu ko ba mu sani ba yarinya ce ko ba yarinya bace ba, amma ka ƙara wani laifin a kaina. Dole yarinya ce mana da a ce ka bari, da ba haka ta faru ba. Usman ka iya bakin ka sauri ka faɗan maganar banza yanzu nan. Kamar yana iya bakina. Ba mu fita ba, kullum 29. Yaushe za mu fita? Yaushe za mu fita? Time. It moves for the worthy, but stands still for the lost. They chase gold with selfish hands, blind to the eyes that watch from above. Now the sun rises, and rises again, on the same day, again and again. Yeah, the 30th waits. Yeah, but will it ever come? Kinga! Wa barka dai. Barkanki. Yawwa. Kuɗinki da kika cillar a hanya shine muka kawo miki. Shine muka kawo miki. Oh. Na gode sosai da sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi mutanen kirki ne. Na gode sosai mun gode. Sai an ji ku na gode. Usman, anya ku yarinyar nan ba aljana bace ba? Dan Allah. Ku sha kayana kuma ku mare ni? Shikenan ku mare ni. Shekara da yawa muna fama da rashin ruwa. Kun sai an ɗebo ruwa daga wata rijiya mai matuƙar nisa. Kuma ga shi ma kwata-kwata bai da tsafta. Mun rasa yaran mu kananu saboda cututtuka da suna fafutuka domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Taimaka miki da me? Ƙara. For almost 3 days muna abu ɗaya da ke? Kullum da irin maganar da zaki zo? Tashi ki fita. Ki tashi ki fita nace. Ki tashi ki fita nace. Malam ka iya bakinka, kar ka ƙara kiran mu wulaƙantattu don ba wulaƙantattu bane ba. Wulaƙantattu ne mana. Lai, ya haka mare shi? Kai, ko ya mutu? Malam, shayi. Shayi, shayi. Tashi ba. Kai. Talatin ga wata. Ashirin da tara babu 30. Ina zamuje ina gaji mun gaji.